amma ba za ta yi wani wasanka sun fara dambe shida da minti a cikin da za su tsaya da 20 ba ceto ba gata ba ceto ba gata tsawon Allah ya ba shi a duna wanda mai wando na ga ya amma sai ba sai suna cikin minti ne biyu ya ga shi wasa da ta gada yin gudu mana shi ne da jan kallo sun safara escape da shagara yi da ta gada yin jamis shi ne da biyu kallo ana dambe suna cikin minti ne biyu ana dambe kifi a rata yara mai adda kifiya ya tsanara mai adda iskar da shagari da haka da kai ga wani lagarci ana dambe mai tuni da kai ke gaba ha